Bismillahirrahmanirrahim. Wani ta tabbata da Allah ubangijin talibai yana yin tsarin tabbata da shugaban mu masoyi mu macece mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa. Shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wato shine biyayyen wato miji sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ya bayan Allah gida wanda musulunci ya taraje shi ko musulunci yake sabbin wannan gida shi ne da yake haɗuwa ga miji ga kuma ga mata kuma su kasance suna ɗauke da sabo na dubba daban-daban na shari'a ta addinin musulunci da kuma halaye wanda suke da kirki, sannan kuma su suke kasancewa iyaye na al'umma kuma suke kasancewa iyaye na ƙasa baki ɗaya. Bayan sun kasance suna ɗauke da sabon Allah maɗaukin sarki, suna ɗauke da wato addinin Allah maɗaukin sarki, suna ɗauke da duk wani jin daɗi na gidan duniya, fatan wani lahira Allah ta samu da asara. Ya ku al'umma mu sani cewar ita al'umma ta wannan lokaci namu lalle tana buƙatar matashi wanda yake nagari da kuma ita ma matashiya wata ke ta gari wanda suka tarbiyyantu wato a cikin gida wanda yake gida mai albarka, suka samu natsuwa a gidan nan kuma suka samu wato ƙauna da soyayya da kuma jin kai da kuma wato gurin zama. Ba su rayu a gida wanda yake na wato sharholiya ba, gidan za ka samu saɓani daban-daban na rashin mutunci a cikin wannan gida da kuma zage-zage da kuma wato cutar juna da kuma tsine-tsine tsakanin juna. Wannan wanda ya samu kansa a cikin wannan gida sai ce iya su billahi Allah ya tsare mu baki ya ku bayan Allah. Hakika ita wato shi family ko al'umma da ake so a samu a kowane gida ne so ake zai zamanto mutanen kirki baki ɗayansu. Allah ka samu na cikinsu, domin shi ita al'umma ko ce su iyali wato su ne gida wanda yake na farko a rayuwar ɗan adam. Me yi wannan gidan shi ne miji da kuma wata ke mata, da ya zamanto cewa suna zama wanda yake zama da kirki, kan zamanto zama wanda yake mara kyau wanda zai rusa gida baki ɗayansa. Allah ka kiyashe mu. Don haka mu sani cewa rayuwa ta aure yan uwa mu sani tana cike da jin daɗi, tana cikin mutum ya so jin daɗin kuma tana cike da wato rashin jin daɗi shi ma mutum ya sayar da kansa wannan. Allah ka kiyashe mu. To da ka su miji da mata su suke ba wa kansu irin wannan rayuwa ta dama ko rayuwa ta hagu. Allah ka kiyashe mu da rayuwa ta hagu. Lallai musulunci ya kula da wato kowane irin gida, amma gida wanda yake na musulunci. Mu sani bayan Allah wannan mataki ko ce wannan al'amari dukkaninsa baya samuwa sai an samu ɗan mutum biyu sun zama mutanen kirki, sun zama kowa da haƙuri da juna. Domin ba haƙuri to ba za a zauna zama da lafiya ba. So ake a samu gida wanda yake misalin sama sai ga cewa ba za a samu irin sama saboda can wannan gida. Don haka musulunci ba ta da kula cewa idan mutum zai aure ya zaɓi wato ma'abociya ta addini a duniya ta rubuta wannan hadisin. Sannan mu sani shugaban annabi Muhammadu yana faɗa sa da sauka cewa idan mai neman auren ɗanku ya zo amma an kun yadda da addininsa, kun yadda da wato halayensa, to ka aura masa wannan ya. Idan ba a yi haka ba to za a samu ɓanna a bayan ƙasa da kuma fitina. Allah ka kiyashe mu. Haka ne musulunci ya kuma kuɗe ta gaba da kuka a wannan mata lallai ku zama da ita zama wanda yake na mu'ashara bil ma'ruf, wato zama kyakkyawa da zama. To da ka dan kowa ba da haƙƙin kowa za ka an samu zaman lafiya. Kuma namiji shi ne wanda yake ubangiji Allah ya dora masa kawama, ya dora masa komai a cikin harkokin gida baki daya. So da haka ya tabbatar da tsakanin dukkanin waɗannan wato mutane wato ma'aurata guda biyu su zamanto masu gaskiya. Shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu sani cewa tabbas
shine mafificin miji sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah mu sani cewa duk wanda yake so ya sami wannan jin daɗi na zaujiya na aure to ya kalli gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da zama da iyalinsa ya zama da wato da matansa baki daya. Idan ka kalli wannan za ka cewa kuma za ka yi amfani da abin da ya aikata to za ka huta a gidan duniya ka je ɗaya da gidan aljanna. Mu sani annabi Muhammad yana faɗa sa suna cewa khairukum li ahlihi, mafificinku shine wanda yake wato mafifici a wurin iyalinsa. Annabi ya ce wa ana khairum li ahli, ni kuma ni mafifici ga wurin iyalina. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Maza ya kasance sallallahu alaihi wasallama idan zai shiga cikin gidansa yakan fara da yin aswaki domin kada wato wani a samu wato wari ko wani abu wanda yake ko wato wani ƙarshi daban wanda ke ba mai tsarki ba. Dan ba ruwa wanda ba maza su rasu da bakinsa baya wani bai taɓa yi ba. Kuma manzon Allah ma wato ɗauka aiki a wanke wani bawon da shi. Amma shi da kansa zai gida sai ya wanke bakin shi saboda iyalinsa duk da kanshi yake annabi na dai kowa za a kanshi ya bai da yuri ba irin mu bane in ka gana ka sai a ce ka cika wannan rana ka taga doke wanka amma Annabi sallallahu ba haka yake ba. Amma duk da wannan tsarki na manzon Allah ya tsarkake shi ya yi komai sai ya gode bakinsa yake shiga gurin iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kasance yana wannan aswaki dan me dan iyalan su ji kanshi su ƙara jin kanshi a kan kashin da suke ji. Annabi ya kasance cewa shine wanda yake mafi halaye ga kan kowa halaye kuma da kai sallallahu alaihi wasallam. Idan zai shiga cikin gidansa yana shiga da girmamawa bacin cewa dama shi mai girma ne dan mai girma dan masu girma sallallahu alaihi wasallam. Yana shiga cikin gidansa da tausayawa da nuna kauna da kaskantar da kai da ce duk da yake shine mai gida amma duk zai shiga da wannan abubuwa daban-daban. Ubangiji Allah ba mu irin wannan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan sai ya kasance zai kira iyalinsa ma yakan tausasa murya wajen kiransu yana cewa matarsa na Aisha ta so ta mata ya Aisha sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma duba irin wannan tausayawa da wannan wato jin kai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake ga iyalinsa baki daya. Maza ya gaya mata wannan wata rana da Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa Annabi ya ce da ni ya Aisha, ya ce mata ya ke Aisha wannan Jibrili ne yana cewa a gaishe ki yana miki sallama. Yace sai ta ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita ma ta nuna wa mala'ika Jibrilu wannan sallama ba tare shi ba. Annabi ne yake ga mala'ika Jibrilu da wurin manzon Allah sai yake gaya mata yake cewa mala'ika Jibrilu ya ce ina miki sallama, ita ma ta amsa da wannan sallama sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kasance sai sallama ba ya aibata abinci in an iyalin saka masa abinci ba ɗan kama yake bar da wannan kwanan ba ko ya rufe kwanan ya ce ni za a ba iskanci ba irin mu bane. Shi da ya yi abinci ya sa wani abinci ko kudin ce ba ne bai kai ba sai ka ji zafi da ashariya nuna da baki ya rinka kirge-kirge. Allah ka kiyashe mu. To da haka Allah ne ya wuta ta mu baki da to sai haka da Allah baya irin wannan. Tace jimla da Aisha tace ban taba ganin manzon Allah tsare su mai aiwata wani abinci ba. Idan yana son ya ci abinci ya ci, idan ba zai ci ba ya shi da bakinsa ba irin mu bane. Da ka ga idan mutum an ba ka abinci ka ɗaya mutum ya sa sai fuzar ya ci haka da wani mata ta wata iri ba ta iya abinci ba wannan ya yi faɗa ne. In ka ci ba gani mai zaka ba labarai ba ɗaya yi tana wa alhamdulillah na ku shi da bakinka shi ma iya ci haka ake zamantakewa da mutane. Amma kana wannan ka kunyata shi ka kunyata ta ka tozarta ta da Allah an karɓi gurin ruwa haka ake yi ba ta cika ce ni ba zan canza abincin ba abinci ba daɗi ba rama a kai ba kaza to kun ji annabi ba yayi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu da aikata wannan. So da yake tsangana yake ta da iyalinsa in wace da su akwai abinci idan suka ci su da ba abinci sai ce to ni azumi nake sallallahu alaihi wasallam. Ka za mu iya ruwa magana ya kasance sai alaihi wasallama ga iyalinsa baki da idan an kawo masa abinci ko ta kawo masa abinci a wajen na Aisha Allah gana mata yanta ya ce zai raba abincin na kashi biyu ya ce ta fara ci ko ta fara sha. Idan ta dauka ta sha
sai ya ɗauka ya yi da kuma shi a ne inda bakin ta riga ta saka saboda tausaya ya irin ta wanzan Allah suna da sun taka take ba da labari amma kan mutum a ce ya kwanta ya mutu iyalinsa suna cewa ai gano ma da ya mutu dama ni ya takura ko canji mutu idan da cewa ai na fita idan ya gano ta tafi ba addu'a ce kyakkyawa kaga zama bai yi ba wala kan da maza da mata da bai turbi da halayen mu da mutace da muke ciki irin wani abubuwa da suke taɓa faruwa ba mu kyau kan aje da yana fa kana sallah kana azumi kana komai a kan zaman iyali ko da mutu je ba gidan mota ko yake gidan mota na ta faɗa a nan cewa idan kana son kai wani abuwa ka je kotu ta musulunci je ka da kowa gode ga kotu da wallahi aka shari'a da gari ya dace cikin da ta mata ce mu duk da maza ga mutu ya fito ta faɗa abin da yake mata ta an ɗan mutum shi ma ya tsalle da a kare tambayar ta yi ya san yana yin wannan abubuwa Allah ya kyauta to Allah ya sa mu cika da imani ba ma so mutum ya zo duniya a banban ya koma da yana kuma a wofi Allah ya kiyaye shi mu muna kalle wajibi ne mutum sa iyalan mu baki daya su ma kan zan ci a tausaya musu su ma su tausaya duk wannan abin da ya shafi juna in ba haka ba ki zai ta kuta ki ta aljanna ko shi yana rubuta aljanna ke kira wuta Allah ya kiyaye mu muna ka annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa sallallahu alaihi wasallam da Aisha Allah ya kara mata da ɗan mai girma ɗan masu girma ta kasance tana cewa magana sallallahu alaihi wasallam yana mana wato yana mana adalci a cikin wato iyalinsa baki daya suna ka wannan shi ne ake buƙatar matar ka ta ba da shaida a kanka shaida ta mutunci shaida ta mutunci kyakkyawa sallallahu alaihi wasallam dan lallai in aka yi wannan za a samu zaman lafiya amma in ba a yi ba za a shiga cikin rayuwa ta kunci Allah ka kiyaye shi da rayuwa a samu mashakilin saujiya wato shine rikice-rikice da rigingimu na aure kuma a ƙarshe a samu wato sake-sake yayyaba kamar da gashi nan ba ta samun sa a halin yanzu wanda Allah ka kiyaye lallai sai an yi haƙuri kuma an zo da juna lafiya kuma a gida ana so lallai a sami wato wanda kauna da kuma soyayya ai tun farko za a ce aka ana faɗa Allah ya ce min ayati an ta'ala lakum anfusukum azwajan litaskunu ilayha wa ta'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatan liqawmin yatafakkarun kuma ubangiji Allah yake cewa ya Allah ya halice ku duka baki daya da miji da matar baki daya Allah ya halice ku Allah sai ya sanya mawadda kauna da jin kai idan ba wannan kaunar to ba ta ba gida da mutu abin da kai ba ta tausayin ka ba muna wani hali ka ba na rashin kuɗi ko rashin wani abu ba tausayi amma in wani nan kwanan da wani abubuwan za ta fara komai kai ba kuma za ka yi abin da riga ya kamata ka saba so da kuma sai a samu tarbiyya ta ƴaƴa baki ɗaya so da kuma ka samu wannan an samu wato bait wato gida wanda ke kyakkyawan gida kuma za a yi zamantakewa ta aure da kuma zamantakewa ta addinin musulunci baki ɗaya muna fatan ubangiji Allah masu ke ba wa dukkanin da suke ma'aurata a gurin zama da juna baki da yansu ubangiji kuma Allah ya ba mu damar yi wa iyalin tarbiyya wacce ke kyakkyawar tarbiyya da arzikin Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم أنت عارف بذنوبنا فاغفرها وأنت عارف بإيبنا فاسترها وأنت عارف بحوائجنا فقدها يا حي يا قيوم يا رب العالمين اللهم اسر عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ويرزقنا العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين لا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ذنب إلا قضيته ولا عيبا إلا سترته ولا غائبا إلا رددته ولا فسدا إلا أصلحته ولا ضالا إلا هديته ولا أسيرا إلا يسرته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا جاهلا إلا علمته ولا عيبا إلا كفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لنا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين اللهم صل على من عادانا يا ربنا والرحمن
ورحمكم الله.